wata irin soyayya ce no option? Wani kayan gabas ne, wani ragon malam ne, ga girma ga kyau kuma ya zo da sauƙi, shine no option. Da yawa daga cikin mutane sukan tsince ta kuma yadda na faɗa ga bakas, saboda wata ce kyakkyawa mai ɗan kyan ɗabi'u gwargwadon nata, sannan 'yar gidan masu da akwai ko kuma 'yar gidan rufin asiri, amma kuma kash su kuwa ta ƙare shaura zamiya, sai ka zo ka tsince ta a ɓagar lokacin da ta gama yadda yanzu an gama komai. Wannan shine soyayyar no option. Da yawa mata suna samun gaɓoɓi guda uku dangane da soyayya, akwai farko, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. Da mutane masu nazari akan soyayya suna cewa mace a karan farko tana zama kamar ƙwallon kafa, mutum 22 ne suke binta, kowa yana so ya doka. Sannan idan ta ɗaga ta shiga mataki na biyu tana zama kamar ƙwallon kwando, sai mutanen su zama su 6 ko ƙasa da haka, 6 ne ko ƙasa da haka. Ta ce idan ta ci gaba da tafiya kuma za ta zama kamar kuma ƙwallon gora, mutum ɗaya ne zai ɗauka ya gara, ya je ya doka ta shiga rami ya ɗauko ya dawo shi kaɗai. Ma'anar haka shine a mafi farkon lokaci na mace tana samun masoya turmus, ana cikin tafiya sai kuma ta fara rage masoya su koma wani adadi, daga nan ƙarshe kuma sai ta koma sai ita da halinta. Yawanci suna cewa after 35 kenan ga ɓangaren mace, idan mace ta kai shekaru 35 ko wani abu makamancin haka za ta ga masu santa suna raguwa, sai dai kuma masu buƙatuwa zuwa gare ta za su iya ƙaruwa idan sun ga kofa. To ita soyayya no option shine lokacin da ka tsinci mace akan ta kai soyayyar gora, bal ɗin gora, ma'ana duk an gama komai, masu son dan yarintar sun tafi, dan kaza sun tafi, dan kaza sun tafi, masu ta dan gaskiya sun gaji, sun gudu ko an gudu da su. To yanzu sai ka zo sai ka gani a ɓagar kana iya saka sharaɗi, kana iya ba da dokoki, ana iya haƙuri da yanayin da kake, sai ka zaci wannan soyayya ce ta gaskiya, ka zaci cewa to ashe da ragowar burin ɗina a duniya wacce za ta so ka irin wannan san duk da sharaɗi kaza. Kash ka yi makuwa, ruwa ne ya daki babban zakara, sai ka tsince ta a no option, batta da wani zaɓin sai kai. Saboda haka a wannan lokacin ne idan kana da hankali, bayan an yi aure ko bayan soyayya ta ninka, sai ka ririta wannan no option ɗin, ko kuma ka samar da tirakun da za ka riƙe ta. Idan ba haka ba, lokacin da ta yi balance, wata idan ta yi wannan auren ta kai ga aure ta haihu, to yanzu ta zama bazawara, gori na ita ta tsufa a budurwa ya tafi, no option ya ƙare, to za ta iya sakarfazin auren ta yi waɗi da kai, ta dawo kuma ta shiga cikin zawarawa, tunda a nan za ta iya tafiya. Nan kuma farkon kasuwar su kenan, wannan shekarun da muka faɗa, ƙarshen kasuwar 'yan mata shine farkon kasuwar su kuma waɗannan. So na biyu kuma su ne maza, su ko na maza ya ake samun rayuwa a gurin su ta no option. Da yawan maza su ma kamar mata ne, wasu suna ganin wai kamar namiji yana da dogon lokaci. Yana da dogon lokaci ne gwargwadon dama da take hannunsa. Akwai damammaki da mata a kansu suke gina soyayyar maza, misali kuɗi, shahara, iya zance ko wani abu makamancin haka. To wannan shekaru yana ɗaya daga cikin abubuwan da mata suke gina san maza a kai. To su ma namiji suna tsintar kansu a lokacin da wa'annan abubuwan sun ƙare, shekaru sun fara tafiya, mata ta mutu ko mata an taho da rayuwar ƙarya. So da haka yanzu wacce samu za ta iya karɓarsa a yadda yake, zai so ta daga duka rayuwarsa. Akwai auren da muka samu miji yana matar kuka kar ta tafi ta bai shi, har tana saka mata sharuɗan da sun saba dokar Allah, yana yadda ta cika sharuɗa saboda ba shi da option idan ta tafi. Wannan yana yawa daga cikin unguwannin talakawa. Da yawa wani yana son ki ne, ki gane mata kuna da aure, wallahi yana son ki ne don ba shi da option. Gidan haya kuke ko 6, yau in ya bari kika yaji kika wata ɗaya tashin sa za a yi, zai kaunace ki, zai ririta ki, amma ga ka'ida ba ke ririta ba. Menene illarsa? Daga cikin illar soyayyar no option, duk sanda aka samu option soyayyar ta tashi. Wanda ya soke a matsayin ba shi da option, da ya samu dama, option ya samu, soyayya ta zo ƙarshe. Wacce ta soka a rashin option tana samun second option, kai kuma ka zama sorry. Shi yasa da yawan mata suna cewa mun sha wahala da shi, nan nake son sa tun ba shi da komai, nan kaza, amma yana samun dama yau ya yi watsi da ni. Daman ba son keke ba shi da option ne.
amma yanzu kuma harka ta warware hajiya. Ki gane wannan, mai hankali sai ki mai da rayuwarki gefe a cikin rayuwarsa. Yadda mukan yawan faɗa, namiji kamar bishiya ne, kowace tana, mata da yawa suna iya zama a ƙarƙashin inuwa, wasu kuma su tsinki 'ya'yan bishiya. Ki gane me kike bukata, za ki iya rayuwa, shi kuma ki bar shi ya tafi da option ɗin da yake so. Da yawa an samu a gidan ma'aiki wata ta sadaukar da kwananta domin ta ci gaba da zama da mata. Sannan haka shi ma namiji, lokacin da mace ta soka a matsayin no option, ka sani idan ta samu option sai ka sake sabon ginin soyayya. A lokacin kuma da muke ba da shawara shine tun kafin ta samu option din sai ka gino wata soyayyar akan wani abun daban, wanda shi ma zai taimake ka kasa. Amma dai maganar gaskiya shine wannan ma tana ɗaya daga cikin turakun da suke mukan ce musu kawalwalniya. Wallahi turke ne da dashi da bashi kusan duk ɗaya ne. Duk wanda ya soka, duk wacce ta soka don option, ka mora kafin option ya zo. Duk wanda ya soki don option, wallahi ki mora kafin option ya zo. Option yana zuwa sunan ku sori.